أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zamanmu na goma kenan a wannan maraice na goma da muke godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a cikinsa, goma ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 15 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. درسنا مكيديا لوراد مهما جن أبن الله مكيفة a wannan ayoyi guda goma na ƙarshen suratu Ali Imran. Mun ɗan shiga bayani akan abinda masu ilimin abin suka ambata dangane da halittar sammai da ƙasa, iya abinda suka ambata gwargwadon iliminsu, wanda manufar ita ce ta kimsa mana tunani mai kyau dangane da halittar Allah, don mu ga girman halittar, kuma ganin girman yadda Allah ya halitta ɗin, ko in ce ganin girman halittar zai nuna mana kuma alama ce ga girman mahalicci, samuwar mahalicci da kuma girmansa. Wannan zai nuna maka wajibcin babu wanda ya cancanta a bauta masa in ba shi ba, kuma wajibcin a yi masa da'a, wajibcin kuma wato a nisanci saɓa masa. Wannan shi ne manufar shiga wannan babi. Amma ba haka ba, mu ba ƙwararru ne a wannan fage na maganar sciences cewa an yi kaza an yi kaza ba, kuma dama ba wannan ita ce manufar ba. Kamar da kullum na sha ambata mana a darussanmu a wannan makaranta, shi ne asalin maganar mu Qur'ani ce da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar asali da wajibi a gaskata ta ita ce wannan. Duk wata magana za ta ƙarfafe ta a karɓa, ba za ta ƙarfafi Ƙur'ani da sunna ba a ƙyale ta. Za ka shigar mu wannan fagen don ya ɗan buɗa mana, ya mu ga daga cikin mu wanda ba su yi karatu a wannan ɓangaren ba za su ga girman lamarin nan da Allah Maɗauki ke faɗa cewa lallai akwai aya. To ayan nan in ba a yi maka irin wannan bayanin ba, la'alla ba za ka gane ta ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka shiga tattaunawa a kan waɗancan al'amura. Dama na fara jero mana kamar da Malam Uthaymeen ya ambata, je ina jin ban ambata mana ba, daga cikin fuskokin da za mu gane ayoyin da suke cikin khalqus samawati wal ard da kuma ikhtilaful layli wan nahar. Mun ɗau fuska ɗaya daga cikin waɗannan fuskoki na fahimtar wato
yadda Allah ya halitta sammai da ƙasa da kuma ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan halitta da yayi. Bangare na biyu a kansa za mu tashi, wato mu lura da waɗannan ayoyin na cikin halittar sammai da ƙasa, min jihati ma fiha min al-husni wal-baha'i wal-jamal, ta hanyar lura da abin da ke cikin waɗannan halittun na sama da ƙasa, yadda Allah ya yi su da kyau da gini mai tsari da kuma kyawun diri. Dukkan abin da Allah ya halitta, to za ka gan shi mai kyau ne. Mai kyau ana nufin min haithul asl, asalinsa mai kyau ne. Ba za ka ga wani abu na targaɗe a cikinsa ba, sai abin da Allah ɗin ya yi shi domin haka don a ɗau izina. Misali a cikin halittar ɗan adam, ba halittar ɗan adam ɗin ce Allah ya kuskure a cikinta ba, a'a, Allah yakan sanya wani nau'i na a tawaya, za a kira shi a halittar ɗan adam, ba dan Allah ya kasa yin mai kyau ba, a'a, sai dan ya bada izina da wa'azi ga masu hankali. Za ku an haifi wani gurgu, a haifi wani makaho, a haifi wani garma-garma mai ɗan ƙaramin kai wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta iya ɗaukar abubuwa da yawa. Wannan duka Allah yakan bar wannan abu ya faru ne ba dan kuskure abunsa ba, Allah baya kuskure, amma saboda a samu abin lura da kulawa, kuma su ma waɗannan abubuwan suna da sababi na aukuwarsu. To amma idan ka duba kuma yadda Allah ya yi ado da sama, yanzu ka duba sammai, Allah maɗauki ya gaya mana walaqad zayyanna as-samaa'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin, kamar yadda faɗa suratul mulk, mun sanya wato wannan sama mun kawata ta mun mata ado bi masabiha da fitilu. Mu a hange irin namu na ɗan adam, abinda muke gani taurarin nan gasu suna zaman mana fitila, wata ya haskaka mana a ga inda za a je tauraru gasu nan. In ka kalli abin ado, abin gwanin ban sha'awa, ado ne wannan ko ba ado bane? Abu ne mai kyau, duk wani ƙwararre a iya tsari ba zai iya tsara wannan ba in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Bangare na uku na lura da waɗannan ayoyi na halittar sammai da ƙasa shine min jihati itqaniha, yadda Allah ya kyautata abu. Kyautatawa nan ana nufin ba ta bangaren kyau da jamal na biyu ce ba, ana nufin wato abin ya yi kyau, ya zama mai kyau kwarai da gaske, yadda wato duk abinka bisa tsari yake. Ma'ana akwai abin da za ka kira shi accuracy wajen yadda Allah maɗauki ya tsara abin yadda yake gudana. In ka kalli misali yadda rana take fitowa, a kullum da lokacin da take fitowa, da lokacin da take faduwa, da take ɓuya ba ma ganinta, da yadda kuma Allah ya sanya kamar da na ambata mana jiya, waɗannan halittun na sama kowanne yana yawo a cikin falakinsa. Babu ranar da muka ji a ce wani abu ya gagari Allah riƙewa ya rikito, duk sun ruguzo sun faɗi, ba a samu wannan ba. Duk abin da ka samu ya faɗo, ko na wani dutse, ko wata misali tauraruwa kaga ta wuce, duk wannan da sanin Allah da tsarinsa shi ya aika ta tai wani aiki, kamar da ya ambata rujuman lishayatin, ana amfani da wannan taurarin don su zama abin jifa ga shaidanu a lokacin da suke hawa sama, don su wato istirad sam'i, su saci wani abu na ilimin gaibi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tun daga halittar sammai da ƙasa, tun kafin a zo a halitti ɗan adam, komai bisa tsari, shine wannan itqani, tsarin kuma mai kyau da ba za a samu kurakurai a cikinsu ba. Ka duba da ɗan adam Allah ya yi shi, ƙofar cin abincinsa, bakinsa na magana, bakinsa na cin abinci, hancinsa da yadda zai shaƙa, da kunnuwansa da yadda Allah ya masa komai. Duk inda ka ce bari ka canza wani abu ka sa shi a wani mahalli daban ba inda Allah ya sa shi ba, sai ka ga ba zai kyau ba. Wannan mun sha magana a kansa. Yau don haka wannan ta ɓangaren itqan kenan, wa adamu takhalquliha, da cewa babu wani khalal, babu wani kuskure da za ka gani. Ka kalli ginin sama da yadda aka yi wani abu a ƙasa,
ko ka kalli wata halitta ta Allah ka ce kai wannan halittar ba haka yake kamata a yi ta ba, sai dai ka ce wani halittar ta ko wata kyau ko kyan siffa ko a dan adam akwai mai kyau akwai mai matsakaici akwai kuma wanda damin wanda Allah ya halitta shi haka ba tare da kyau ba, wannan kuma duk ba kuskure bane a gun Allah, haka ya so ya sa mutum dan ya zama abin lura ga al'umma, mai kyau wani ya alfahari da kyansa ya zama sababin halakarsa ko mai muni kuma wani ya sa masa wato kaskanci da tawabu ya koma zuwa ga Allah, wannan abu ma kila ya zama masa sababin shiga aljanna, haka komai da hikima Allah subhanahu ta'ala ya aikata shi a cikin alqur'ani. A wannan surata al-mulku da muna kawo aya ɗaya daga cikin ta, Allah madauke na faɗa alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani mimmi min tafawutin farji'il basara hal tara min futur, ka duba ka ga yadda Allah halitta sab'a, ba dama ka duba ka ga wani wuri da zaka ce ina ma an gyara kaza, to me ma ka gani tukuna da zaka ce an gyara, mu ne abinda muke gani yanzu in ba dan abinda muka faɗa jiya abinda su malaman kwakwale-kwakwale a wannan babin suke faɗi, wani abin ba za ka yi tasawurinsa ba, wani ba za ka iya ganowa ba ballantana ka gane kaza da kaza, kuma da muke faɗa jiya a ce girman rana ya kai kasa duniya irin wannan wajen miliyan 1,300 fa a cikin rana, wannan duniya tamu gaba ɗayanta, ka irin wannan ai ka gama wani abu ne dan kayi haka ma ba za ka gano ba, ballantana ka iya gane cewa a gyara ko ya yi daidai ko bai daidai ba, iya abin da ka gani na halittar Allah iya gwargwadon abin da hankalinka ya iya kaiwa zuwa gare shi, idanka ya gani kunnenka ya ji labarin wani abu to iya nan za ka tsaya kuma tunaninka ya tsaya iya nan, da haka Allah subhanahu wataala ya halittarsa ba tare da wani abu na kuskure a ciki ba. Bangare na hudu na lura da wannan ayoyin da suke cikin halittar sammai da ƙasa shine min jihati ma auda Allahu fiha min al-mawad al-muta'addida المختلفة الأنواع والأشكال والمنافع تبنغن إذن أبوبون دا ألا مطفكية سنية أو أن الدنيا موكينا موئن أدم دا سورا أبوبون دا سكي منا أمباني ينزكت لوكي كجيكا سامون ما لمنغونا يمكا بيان إذن إذن دا ألا هي الدنيا فنون إلمي دا بند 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 أكربوتا أو أن فنن ألا هي يوادس wanda aka rubuta bangaren tsire-tsire kenan ba zancen horticulture ba, a'a iya abin da ya shafi duk wani abu da ya fito bayan ƙasa sawa'un bangaren noma da bangaren bishiyoyi su kansu amfaninsu da kuma ire-irensu da yadda tsiren yake fitowa da irin amfanin da ake samu da wanda yake ba da 'ya'yan itace da wanda baya ba da 'ya'yan itace da mai launi iri-iri wani ɗaci wani bauri ko wani kuma haka yake gardi kowanne da irin abin da Allah mabuki ya sanya shi duka wannan ayoyi ne, to Allah ya sanya mana waɗannan abubuwa mukhtalifatil anwa'i wal ashkali wal manafi'i nau'in su daban shakalin dirin su tsarin jikin su daban, kamar na ambata ka duba halittun da Allah ya yi a ruwa kawai sai kai mamaki irin wannan rashin sanin ayoyin Allah da rashin imani da Allah shine yasa masu theory din evolution suke daukar cewa abubuwa da kuke gani tsirowa suke daga ƙasa, wasu su ce tsirowa suke daga ƙasa, wasu kuma a ce daga wani abun ne ya haifar da wani abu, misali a ce dan adam asalinsa daga biri ko makamancin wannan, ko kuma a ce a cikin ruwa halittun ruwa ƙasar da take cikin ruwan da dattinta da rairayinta na can ƙasa shine ya haifi ya samu wasu tsutsotsin aka same su, irin yadda zaka samu mutum ne bayan gida ya tashi a bar bayan gidan shi kadai ya dade wasu kwanaki sai kaga ya bu kafin ya zama danye yana danyensa sai ya kaikace sai ya bushe, in ya bushe kuma sai a samu tsutsotsi a ciki, tsutsotsin nan abubuwa ne masu rai sun haifu daga cikin wannan abu, duka ba haka kawai suka samu da kansu ba, a'a Allah ne ya nufin hakan ya auku, to wasu masu evolution irin wannan suke kallo sai su ce to duk sauran halittar ma a haka aka yi su, ma'ana wani abu ne ya tsiro daga cikin wani abu daga cikin ƙasa saboda ribewarta wani abu ya fito sai aka samu tsutsotsi ko irin su gamatoro da ake samu lokacin damina
misali gare ya fito daga cikin madaci ko zaka ga wani lokacin sai ya dauka haka kawai abun ya faru ba da shirin Allah ba a duk abin da ka gani na kwayar halitta to Allah ya halice shi da sanin sa so ba un ka san shi ko baka san shi ba haka kun san ga maturan ma tukuna ko yanzu akwai shi ko babu shi babu wasu ba su sani ba ni na san to Allah ya ce mu dai nan haka ake kiransa ko la'alla hautar wani wurin daban ana ce masa da maturo da na san wani madaci a gidanmu kullum shekara in ya fito duk shekara sai an fama kana kwance zaka ji ga maturan yana ta zazzagawa a ɗaki ko ina in yanzu ne yara suka gani sai hankali ya tashi daga an kaɗe su gefe ku shi kenan wani ma sai ya baccin zaune ya yawo a kanka Allah ya sauke to ku kyale wannan zancen mu koma gefen ikhtilafun layli wan nahar me ake nufi da ikhtilafun layli wan nahar haka Allah ya faɗa cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari a wannan ayar ya abin da ya ambata kenan sai ce la ayatin li ulil albab ta suratul baqara kuma ya jero wasu abubuwa wal fulki lati tajri kamar da muka ranto ta jiya to nan menene kaga ba a ce ayar daren shi kadai ba ayar yinin shi kadai ba a ce sai aka ambaci ikhtilafun layli wa ikhtilafin nahari dan haka nan muna da abubuwan lura guda hudu khalqus samawati abu ɗaya ne khalqul ardi ko khalqu ikhtilafil layli khalqu ikhtilafin nahar halittar sammai halittar kasai halittar sabani na dare halittar sabani na yini mana yadda da yini da dare suke saba ma juna wannan ayar ta bangare wajen biyar shi kuma zamu iya fahimtar ayoyin ikhtilafu layli wan nahar jiha ta farko min jiha ce annal layla zulma ka kalli cewa dare menene shi duhu ne dare shi duhu ne wan nahara kuma me wan nahara nur shi kuma yini me haske ne Allah madauki ya bamu wannan maganar a suratul qasas qul ara'aytum in ja'ala Allah 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya afala tasma'u kuduba ku gani Allah yake tambayar mu qul kace ara'aytum kubani labari nan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa ya gaya wa kafirai ku ban labari wanda kuma dama wannan istidlali ne bi ayatin rububiyya dan a kira su zuwa me zuwa uluhiyya cewa ku duba yadda Allah ya halitta in sun ga girman halittar Allah sai su ga girman Allah sai su yarda Allah shine Allah shine mahalicci don haka babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi sai su tuba sai su zama musulmi su bauta wa Allah shi kadai Allah sai yace ku duba ku gani in ja'ala Allah alaykum al-layla sarmadan da Allah zai sanya muku dare sarmadan ila yawmil qiyamati yamiqe har zuwa tashin al-qiyama dan Allah kowa ya sawara wannan ya gani karka kawo zancen nefa karka kawo yanzu ba nefa ake cewa ba ko kamfanoni ne ga sunan ba zai mun fadi dai ba kar a ce talla ne ko yawa karkai zancen a ci balbal ɗinka da fitilar ka da tosila ɗinka da ta waya da ba ta waya ba ka ɗauka duk babu waɗannan a ce haka za a rayu a cikin duhu a cikin gidanka kawai a ce za ka rayu a duhu duhun wuni dare ɗaya ba kwana uku ba ba sati ɗaya ba ba wata ɗaya ba ba shekara ɗaya ba kawai kwana ɗaya a ce an ɗauke maka wuta babu alamar za a same ta kuma ba ka da torchlight ba komai duk abin da za ka ɗauka sai ka yi lalube ku ɗauka inda haka Allah ya mana rayuwa har ƙiyama to sai Allah ya tambaya man ilahun ghairu Allah wannan ubangiji ne nan ilahun abin bauta ake nufi amma tunda ana zancen rububiyya ilahun ne wanda yake ma'anarsa ar-rabbu ma'ana nan rububiyya tadkhulu fil uluhiyyati
mun san da mun yi magana dama akan wannan dama da uluhiyya da rububiyya itlaqin sa a cikin qur'ani kamar maganar imani ne da islam ko yawa idza sama'a iftaraqa wa idza faraqa istama'a nan man ilahun aka ambata amma duk ana nufin man rabbul ladhi man al khaliqul ladhi ya'tikum bi diya wannan ubangiji ne zai iya zuwa muku da haske da Allah akwai babu to in muka yadda babu mun ba Allah ba to me ya kamata ai afala tasma'un to shi sai wannan tambayar shin ba ku ji duk abin da ake gaya muku na ayoyi ku ji tsoron Allah ku bautawa Allah shi kadai ku daina bautar gumaka to sai Allah ya faɗi wannan sai kuma ya nanata wata tambayar قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أنا تنبيركم حريزا إن ألا ذي سنيامك كيف يفتشين مساور يوه يفتشين مساور تو إن ذي سنيامنا يني قبال لا ناسي قبال باب دليه ba lokacin da a samu daren da za a huta inda Allah zai sanya mana wannan har tashin alkiyama sai ce man ilahun ghairu llahi yatikum bi laylin taskununa fi wannan ubangiji ne zai zo muku da dare da za ku huta a cikin sa ku nutsu tunda dama Allah ya halitti ko ne da abin da za a ciki gashi nan shine sai yake cewa bayan ya faɗi wannan sai yake cewa a wali tabtahu a kafin sai ce afala tubsiru shin ba ku gani ne sai kuma ce wa min rahmatihi جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكروا yana daga cikin rahamar Allah ya sanya muku wannan dan haka samun dare rahama ce samun yinin ma rahama ce ya sanya dare domin me dan a nutsu a cikin sa litaskunu fihi ya sanya yini kuma litabtagu min fadli rabbikum ashi saboda ku shiga cikin yini da rana a shiga mota a buga a yi tafiya a je kasuwa a dawo a ci kasuwa a bude kowa na gani da daddare ko galibi kowa yana kwance sai miyagu masu aikin sace-sace su ne za ka gani da daddare duk wannan menene rahama ce ta Allah to waye mai yin wannan in ba Allah ba a cikin suratul qasas aya ta 71 zuwa 73 za ka ga wannan don haka daddare da kuma yini menene su menene ayoyi ne ta bangaren cewa wannan duhu ne wannan kuma haske ne sannan kuma daga cikin ayoyin har yanzu wata fuskar shine ikhtilafuhuma min jihati tuli wal qisari wato ta bangaren tsawon su da kuma gajerta zaka ga wani lokacin dare yafi yini yawa wani lokacin kuma yini yafi dare yawa yanzu a wanne muke yini yafi yawa ko yawwa lokacin zafi an fi samun yini ya fi yawa lokacin kaji azumi ya yi maka wahala to wata ran kuma haka za mu jiyo yanzu ba gashi wannan shekara a watan mai farkonsa muka yi bara a tsakiyar mai aka fara azumi to yanzu baɗi kuma sai ka ga a ƙarshen april duk shekara kwana 11 tana raguwa tsakanin lissafin miladiya da lissafin watan sama haka zaka ga an koma wata rana kuma sai a koma azumin ya koma zamanin sanyi yanzu ku tuna 1989 abin nan zuwa 90 haka aka yi irin wannan a april ake aka rika yin azumi na tuna 1992 a cikin azumi lokacin da aka yi matsalar oka gideon oka ko yawwa a wani lokaci a april lokacin azumi a cikin azumi aka yi waɗannan abubuwa to kun ga azumin ya sake dawowa ana yin sa waje irin wannan to haka nan wata ran zai dawo a January za a sai a yi tsakiyar sanyi sai ga duk wannan sayan kankarar duk babu to duka wannan menene hikima ce ta Allah yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala to sanin shi ikhtilafuhuma harran wa bardan shi ma sabanin dare da yini wata ran kaga wannan daren da zafi wata ran da sanyi wannan yinin wata ran da zafi wannan yinin kuma wata ran da sanyi to shi ma wannan wata alama ce daga cikin alamomin Allah haka nan kuma firakha'i wa shiddati wajen samun natsuwa da kwanciyar hankali da tsanani
zaka samu nan kuma an fassara malaman sun fassara dare da yini din ne bi ma'anar azman wato wani zamanin ka ganshi zamani ne na samun raha'i da jin dadi da kwanciyar hankali tattalin arziki yayi kyau wani lokacin kuma kaga tattalin arziki yayi tsanani ana shan wahala wani lokacin kuma alama ta biyar ko aya ta biyar fil izzi wal dhulli wal nasri wal khudlan wa tilka al ayyam nudawiluha wannan kun ga fasar ayyam inda ake nufi al layl wal nahar tafiya su yana nufin wannan abin da ke faruwa wata ran ka ci nasara wata ran ka fadi jarabawa a makaranta wata ran ka ci wata ran ka fadi wata ran ka re oba wata ran ka ci a da yawa wata ran ka samu aiki wata ran gashi abubuwa su yi maka dadi wata ran kuma tagumi duka haka rayuwa take wata ran kai ne shugaba wata ran an sauke ka wata ran kuma zabe ya kare an gama ka iya abin da zaka yi ka sauka wani kuma ya zo ya hau sarauta ce wani lokacin kuma zabe ne haka kowa wata ran wannan ne alkali wata ran ba shi bane wannan ne limami wata rana ba shi bane haka yaro karami yana takata ya tashi ya girma ya zama babban mutum ya kuma koma yana dogarawa da sanda ya koma ya manta rayuwarsa komai arzalul umur duka haka Allah yake jujjuye abubuwa duka ayoyi ne na yadda ya halitta su haka ya kuma in Allah yadda Allah maduki ya halitta nan to akwai alamomi masu yawa na nuna girman Allah na nuna kuma wato wajibcin a yi imani da Allah a yadda da shi shi ne mahalicci shi kadai don a bauta masa shi kadai wannan a dunkule iya abin da ya shafi wannan sai mu koma mu karanta abin da malam ya ambata a littafi don kar mu nisa da littafin insha Allah Allah ya kara mana fahimta kamar da fara ambatawa dazu dan fadakarwa na abin da ya shafi harkar magana akan science din nan a zamanin yanzu za ku ji wasu malaman suna mai da hankali kan irin waɗannan harkokin kamar misali wasu ma har website suka yi su zaglolin najjar da makamantansu za ka ga suna yawan magana akan al-ijazul ilmi al-ijazul ilmi ana nufin miracle na al-qur'ani na wato abin da ya shafi abin da Allah madauki ya ambata na scientific miracle da Allah ya faɗa a cikin al-qur'ani yau a fito da kaza gobe a fito da kaza to waɗannan abubuwa yana da kyau a ambace su don a zaburar da mutane su ga girman Allah to a tsaya iya nan kar a wuce kuma a kai ga cewa ana so a samar da taufiki tsakanin ayoyin ƙur'ani da kuma binciken masu ilimin wannan zamani kar malamin addini ya sa kansa wannan ba harkarsa ba ce yawwa a hakanan su ma malaman sciences din kar su shigo gonar ƙur'ani su ce ƙur'ani nan ya saba musu ko makamancin wannan kowanne zancen da yake daban ƙur'ani magana ce ta wanda ya halitta shi ya san halitta shi ya ba mu ikon abin da za mu sani cikin abin da ya ba mu dama mu sani na halitta shi kuma ilimin sciences da babu shi aka fara samunsa dan adam ya samar da shi kuma aka yi ta ci gaba yau an san kaza jiya ba a san wannan abin da aka sani yau ba gobe kuma za a zo a san wani abu da ba a san shi jiya ba da ilimi ne da yake masdarinsa daya asalinsa daya ne to za ka iya cewa to sai a yi muƙarana wannan daga Allah yake wannan kuma daga dan adam yake dan adam shi kansa halittar Allah ne bincike yake yau ya san kaza gobe ya ƙara sani jibi ya ƙara sani don haka ba dama ya amfani da iliminsa na wani zamani a ce a kwatanta shi da ƙur'ani a ga ko ƙur'ani ya yi daidai ko bai daidai ba kar mu shiga cikin wannan duk musulmi ya zama asalinsa ya yarda da alƙur'ani duk abin da Allah ya faɗa shi ne daidai babu kuskure a ciki sawa'un mai ilimin science ya gano wannan ko bai gano ba ran da ya gano insha Allah za a zo a samu taufiki amma kar malami ya sa kansa cewa duk wata aya da zai fassara sai ya samo abin da ya kama da ita ko ya ce dan ya kawo wani abu na ilimin science dan ya tabbatar da cewa Qur'anin daidai yake an fahimci wannan kuma sannan kada mai sauraron sa ya fahimci duk inda aka ambaci wani abu na science to irin wannan zan ta kokari ake a tofiki a kokari ake in ana wa'azi a ga yawa mutane abinda ba su sani ba ta wannan bangaren kawai dan a samu wa'azi za a iya samun abin da malamin ya faɗa daidai ne a gun masu ilimin sani za a iya samun kuskure a cikinsa dama tunda ba harkarsa bace ba matsala babban abin da ake so shine a samu wa'azin ya shiga cikin ƙwaƙwalwa yadda za a samu ganin girman Allah ta hanyar ganin girman halittarsa ina jin kun fahimci wannan
yawa wannan shine makasudi to mu karanta abin da malai ya ambata yace yukhbiru ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab ba mu yi zancen ulil albab suwaye ulil albab albab jam'in lubbu ne lubbu shine tsagwaran abu madararsa ruwansa ainihinsa abin za a ce misali duk abin da yake da bawo da kuma meye a ciki duk abu mai bawo ai akwai asalin dan ciki ko akwai kuma bawo to in ka cire bawon abin da ke ciki shi ake ce malubbu an fahimta to hankali ana kiransa lubbu saboda shine tsagwaran dan adam da mutum da tunaninsa an fahimta abin yau amma abin da ake nufi a shar'ance akwai hankali na zata'i akwai hankali na shari'a to wanda shari'a take nufi wanda Allah ke nufi a Qur'ani ana zancen aqlur rushd ne ba aqlur zaka'i ba domin zaka samu mutane in kai kun san zaka'i sai ce zaka'i da zalu ana nufin intelligence yawa ma'ana kwakwalwa a ce mutum is brilliant shi da ake nufi da zaka'i mutum ne mai kwakwalwa mai rike abu to ba shi ake zance ba a nan wurin domin zaka iya samun mutum mai basira mai kwakwalwa sosai amma yana bautawa gunki saboda ba shi da hankali don haka aqlur rushd shi ake nufi a nan yawa zaka ga masu ilimin sciences din nan da yawa an same su saboda rashin shiriya ya tsere abu ya tsero waya ya tsero menene amma sai ka ganshi a kasar su yana sunkuyawa yana suje daga saniya haka ne ko ba haka bane yawa wannan masu yin addini kenan wasu kuma ma gaba daya ta hanyar wannan su sai ba ruwan su ma da addini su ga addinin hanya ce wato wanda take ta danne kwakwalwar dan adam don haka a nemi yancin dan adam shine a raba shi da addini duk waɗannan hanyoyin ba hanyar zaka'i ne ba hanya ce ta rushd ba ba hankali bane don haka duk waɗannan marasa hankali an bai jallar duk mutumin da bai shiryu ta hanyar ilimin da Allah ya bashi na zamani ya gane addininsa ya dawo kan hanya ba to baya cikin ulul albabi don haka duk wannan ayoyin da ake ambata ana magana ne li ulil albabi ma'abuta aqlur rushd alladhina yastarshiduna bin nazari ila alayati wa ta'ammuli fiha thumma yahtaduna ila ma qala Allah tabaraka wa ta'ala mana waɗanda za su kalli halittar Allah su yi tunani akan halittar Allah wannan din sai ya jawo su zuwa ga abin da Allah ya faɗa su imani da shi su yarda da Allah su miƙa masa wuya kuma su bauta masa amma duk wanda duk kwakwalwarsa duk ƙere-ƙerensa in bai yarda da Allah ba to sunansa mai zaka'i yana dai da intelligence amma kuma ba shi da hankali na rushd na shari'a muna roƙon Allah ya shiryar da su ana samun da yawa suna shari'a sakamakon bincike-bincikensu wannan kuma dai ba mahallin ba da labarai ba ne da akwai labarai da yawa na mutanen da suke masu ilimin sciences dinnan ta hanyar abin da suka yi na bincike-bincikensu suka tuba suka bar wato addinai da suke yi kuma suka koma hanyar Allah subhanahu wa ta'ala suka musulunta muna roƙon Allah mu ke ƙara faɗaɗa addinin musulunci da irin waɗannan mutane masu ilimi da kuma ma dukkan wanda Allah ya nufe shi da shari'a to waɗannan su ne ulul albabi masu hankali وفي ضمن ذلك daga cikin waɗannan ayoyin na halittar sammai da ƙasa a cikin abin da Allah ya faɗa hasfal ibada ala tafakkur fiha da ya ambaci maganar cewa akwai ayoyi a halittar sai kuma ya kwadaitar da bayi din akan su yi tunani akan waɗannan ayoyin halitta din wattabassur bi ayatiha su yi ƙarin basira da ayoyin waɗannan halittar Allah wa tadabburi khalqiha da kuma tuntuntuni akan yadda Allah ya halicce su kamar da na ambata yana da kyau zaka ƙara imani in kana zaune kana kallon halittar Allah kana ƙara wato tunani akai mun ambaci wannan jiya ko ka zauna kawai ka riƙa kallon halittar Allah ko ka zar gidanka ka zauna wata ranka ka kamata ba yankawa zaka yi ba ka riƙa duban yadda Allah ya halicce ka da kan da yadda yake ko in tana koto ko tana baiwa ɗan tsaki abinci ka zauna kawai kai shuru ka kalla mutane da yawa sun yi basira sun ƙara imani sakamakon wannan irin abin da suka kalla tumakinka jakinka na gida ko menene Allah ya hore maka na irin abubuwa masu rai kai zauna baka da komai ma kalli tururuwa da take gidanka
gara da take cinye maka kaya take ma ta'adi ka zai da take aiki dukka kowanne da irin yadda Allah ya halice shi kuma irin basirar da Allah ya basu da irin abin da zaka gani na izina akan yadda suke da tsari ka duba irin kudan zuma duk da ba kowa ke ganin wannan ba masu harkar zuma sun san wannan yadda zuma take da irin hadin kan da suke da shi da sarautar da take tsakaninsu da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu duk wannan in ka kalla zai kara maka imani da wanda ya halicci wanda yake da wannan tsari to haka dan adam shi ma ka kalli wato dabi'arsa to zaka samu wannan yace wa abhama qawluhu da yace ayat sai ibhami wa lam yaqul bi shay ala al matlab al fulani akan manema kaza ko abin nema kaza ba cewa akai kawai ayoyi ne bai ce ayoyi akan kaza ba ko an fahimci abun yayi itlaqin abun kawai aka inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari sai aka ce la ayati ayoyin me ake nufi ayoyin da za su nuna maka kaza ko ayoyin da za su nuna maka kaza duk ba a faɗa ba wannan saboda me saboda yawan ayoyin da kuma kowace aya abin da take nunawa da ba an fahimci wannan yawa shi yasa yake cewa isharatan li kasratiha wa umumiha dan ya nuni zuwa ga yawan ayoyin da kuma gamewarsu cewa sun shiga kowanne babi in ka ce za ka ɗauki kowace ɗaya kawai ya isa dirasa yanzu ku duba ku ga yadda masu bincike in ka je dai jami'o'i duk jami'a me yasa ake ce mata jami'a saboda matattara ce ta harkar ilimi kowanne fanni na ilimin rayuwar ɗan adam da harkokin ci gaban ɗan adam an masa faculty ko an masa department ko ba haka bane a jami'o'i yanzu ka je bangaren agriculture ka je gurin abin da ya shafi masu fisheries zancen kifi fa kawai suke yi kifi kuma shi kansa sai a kawo maka iri dubbai na irin kifi da ake da shi na taba babu labarin nan dabino kun san dai dabino gashi nan wani an ka tambaye shi ya dabino ke shi abin da ya sani dan agadas da dan siki ko in ya je kila ko shi warin ya danga abin da ya gani wani babu Allah a Madina yana gami shi da kansa ya san dabino kala guda 70 daban-daban kuma kowanne da sunansa a gumbar larabe zai gaya maka to nan a gefen fa dabino kenan in ka zo bishiyoyi ga su nan to haka nan su ma waɗannan abubuwa kaga babu buƙatar an ce maka la ayatin tadullu ala kaza wa kaza wa kaza la ayatin tadullu aka wannan kamar an bata baki sai kawai aka ce la ayatin suna ayoyi ne a cikin waɗannan halittun kowanne da abin da yake nunawa to sai ce wadhalika li anna fiha min al ayati al ajiba domin ko waɗannan abubuwan halittar a cikin su akwai ayoyi na ban mamaki masu ban mamaki ma yubhiru an-nazirin abinda zai burge har ya dauke hankalin masu kallo wa yuqni'u al-mutafakkirin ya kuma gamsar da mai tunani ya gamsar da shi cewa wannan abin ba haka kawai ya faru ba wanda yake da damar kallon irin tashoshin nan wayin din nan zai samu ilimi mai yawa musamman in yana fahimtar commentary da ake yi in zaka iya sa ma tasha dan ka kalli wani abu na irin waɗannan in dan wannan ka sa karka kalli sauran sai wannan zaka samu ilimi sai ka duba ka ga dabi'un dabbobi daban-daban a cikin dabbobin nan masu farauta wani idan ya kama abun farautarsa sai ya makure wuyan ya mutu sannan yake fara ci irin zaki misali wani kuma abin yana tafiya yana yagarsa da rai irin su kura irin su karen nan na jeji su haka suke nasu kowa da irin ɗabi'arsa kuma suna haifar jariri to irin halinsu zai ba zai tafiya halin wani abu daban daga wata dabbar ba wannan duka yana daga cikin abin da zaka karanta idan wato kana lura da yadda Allah maɗauki ya halittarsa to abubuwan za su burge ka matukar burgewa shi yasa waɗanda suka san wannan ilimin sun fi fahimtar sirrin da Allah ya yi na halitta a cikin waɗannan abubuwa kai da ba karanta waɗannan ilimomin ba san ba abin da zai dame ka amma su yanzu wani bawan Allah sababin musuluntarsa ina jina taɓa ku labarin ana sababin musuluntarsa shine shi malamin sanin ilimin janin ne ɗan tayi a ciki harkar haihuwa ba wai maganar gynecologist ba a'a yadda Allah yake halittar ɗan tayi a ciki yadda yake ginuwa
tun daga gudan daga maniyin ya koma gudan jini din ya koma wannan matakan da sa tsoka da kashi da sauransu shi wannan abun ya karanta sai ake ba shi labarin cewa waɗannan ilmomin Allah ya faɗe su tuntuni a cikin alqur'ani annabi ya zo shekara 1400 da wani abu da suka gabata sunansa Muhammad a Arabian Desert ya zo bai taba zuwa gun wani malami an koya masa ilimi ba amma ya zo da wannan labari yace a kawo masa littafin ya gani yana karantawa fassara bai dade ba ya tafi ya je musulunta yace shi wannan binciken da suka dade suna yi da ba a dade da samo shi ba ya zai a ce yana nan tuntuni musulmi suna da shi lalle wannan musulunci wanda ya aiko a yi shi shine mai wannan halitta to kage yanzu kai da baka karanta wannan ba dan Allah ka san girman yadda ake haihuwar abin da a ciki yadda yake ginuwa da yadda yake samun abinci mai hikimar a hada shi da wannan abin nan da ya sunanta placenta da take daga jikin jaririn zuwa jikin uwa kawai dai kawai ka san an haihuwa jira in gozo mata yanke cibiya cibiyar baka san mai take yi ba mai amfanin ta kai kanka yadda aka yi ka duk baka sani ba haka shi yasa dole ka girmama wannan ilmomin da ake karantawa ba ilimin banza bane yawa kawai dai kada a yi wa Allah ƙarya a ciki kada kuma a ƙaryata abin da Allah ya faɗa amma in aka karanta irin waɗannan lalle ana ƙara imani sai kaga kenan akwai bambanci tsakanin wanda ya san wannan da wanda bai san wannan ba duk wanda kai masa wa'azi in ya taɓa sanin irin waɗannan yanzu duk wanda suka karanta sansu a cikin kunan cikin zancen da muke sai ga mutum yana gyaɗa kai saboda ya riga ya san abu to haka ake so dama in ka karanta to zauna kuma kai tunani yaya wannan abun zai samar da kansa ai ko ba zai yi ba to lalle akwai wanda ya samar da shi wane ne ya samar da shi waye taɓa da'awar ya samar da shi babu duk duniya babu wani ko ɗan adam ko aljini ko mala'ika da ya taɓa cewa shi yayi ɗan adam shi yayi mala'ika shi yayi aljini shi yayi ruwa shi yayi sama shi yayi ƙasa shi yayi ƙwari shi yayi waɗannan dabbobin babu wanda ya taɓa da'awar nan da'awa ma in ba Fir'auna da yayi ta girman kai ba shi ma ya san ƙarya yake don haka Allah shi kaɗai yayi wannan da'awar kuma shi kaɗai ne mai gaskiya a ciki an fahimci waɗannan abu don haka zancen da muke gaba ɗaya shine abin da za a yi amfani da shi na ilimin nan na rububiyya don a ja mutane zuwa ga uluhiyya mu shine babban abin da ya dame Allah ya ƙara mana fahimta mu je sai ce wa yunabbihu al-uqula na'am wa yajzibu af'idata as-sadiqin kuma wannan yana fuzgar yana jan yana attracting hankulan da kwakwalan masu gaskiya in mutum mai gaskiya ne to wannan abin zai ja hankalin sai ce kai gaskiya ربنا ما خلقت هذا باطلا وينبه وينبه العقول النيره كما زي فدكر دا واتو حنكلا ماسو حسكي على جميع المطالب الالهيه اكن دكان ابوبون دا اوبنجي سبحانه وتعالى ينيما اي معنى دي علمومي دا سكي دا علاقه دا الله شيني المطالب الالهيه يو با انا نفي ابين دا الله يكي نيما اي با انا نفي العلوم التي تتعلق بالالهيات yau kowane bangare duk wani ilimi da ya shafi abin da ya shafi ubangiji subhanahu wataala asma'i was sifat rububiyya uluhiyya asma'i ada kuma sauransu sai ce fa amma tafsilu mashtamalat alayhi amma in muka zo kan bayani dake dake akan abin da waɗannan ayoyi suka kunsa fala yumkinu makhluqan an yahsurahu to ba zai yi ba wani abin halitta ya iya kididdige maka irin waɗannan abubuwan ayoyi sai dai kowa ya nasa yanzu da zama za a yi a ce duk kullum a kowace rana mu kira wani mutakhassis specialist a wani fanni na ilimi ya zo yi mana magana a kan wani ɓangare yanzu ka tambayi masu aiki da likita masu sanin harkar magani ga su nan gefensu daban gefen harkar likitan daban shi ma harkar gefen likitan gefe mai harkar sanin fata daban mai harkar sanin ido daban mai harkar kunne da makogoro daban ko mai harkar kashi daban kowane bangare mai harkar jijiyoyi shi ma daban kowanne kuma sai ka ga ana girmama shi a bashi da ma inda za a ce za ka gayyaci kullum mu gayyaci mai lakta ɗaya ya zo zauna mana a masallacin nan yau mu gayyaci wannan mai wannan bangaren ya zo mana lakta to shi kadai fannansa ba zai kare shi ba sai ya yi watanni irin yadda aka koya masa a jami'a ce ya sauke mana wannan ilimin sai ya shekarun da ya yi yana aje mana wani ma yanzu kun ga ba za mu kare ba wannan ta bangaren jin ma lektoci kenan ba fahimta ma ballantana a yi aiki da su
don haka fannonin sun yi yawa, ba wani dan adam da zai iya kididdige maka iya ayoyin da Allah ya sanya a cikin halittarsa. Babu wannan dan adam din, ko su masu ilimin sciences din iya abin da suka sani suke faɗa, haka nan kuma malamai iya abin da suka sani shi za su ambata. Wa yuhitu bi ba'dihi, ko ma a ce ya kewaye da wani bangare nasa, ma a ce ya san komai akan halittar. Yanzu likitocin wani shekara sa nawa yana likita, amma har yanzu bai wuce a tura shi kwas karkashin wani likitan ya je ya zauna a sake koya masa wani abu ba, haka ne? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, to haka abin yake. Wani ma shi ya kirkiro wani abu, har yanzu ana zancen kanunul jazibiyya na Newton da ya fito da shi. Sun san kanunul jazibiyya, law of abinnan gravity, force of gravity, wanda Newton ya fito da shi, har yau ana zancensa. Wani kuma zai zo ya kara akan wannan, wata ran wani ya zo ya kara akan wannan. To shi kuma Newton a zamanin sa yana da rai, yanzu akwai abubuwan da wasu suka fito da shi duk bai sani ba. Haka ba dama wani ya iya sanin dukkan abin da ke cikin ayoyin Allah, ko da wanda ya specialization a cikin wannan fannin. Don haka kawai sai dai ilimi da ya shafi Allah, ka bar wa Allah, kai dai kai amfani da iya abin da ka sani, ka ga girman Allah, sai ka bauta wa Allah. Amma ba a ce wai komai ka iya sanin sa ba. Sannan sai ce fama fiha wa fil jumlati, na yi tsallake ko? Eh, haka ne ce wa fil jumlati, a dunkule dai, fama fiha min al'azamati, abinda ke cikin wannan halittar, min al'azamati, na girma, wasa'ati, da yalwa, wasa'ati ne yalwa, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Ya ban faɗi wannan ba ko? Amma in ba ku manta ba, mun yi zancen a karatun ayatul kursi a suratul baqara, lokacin makaranta a tafsiri. Kursiyun Allah, kursiyu, in an ce kursiyu yanzu fasara da aka bani mene, kujera za ka ce ko? Yawwa, to ba kujera ake nufi. Kursi dangane da in an haɗa da al'arshi, kamar da Ibn Abbas ya fassara a hadisi ingantacce, shi ne mawdi'ul qadamaini, inda sarauta ce ta ɗan adam. Wannan inda ake zama a yi sarauta da ake cewa yankita karaga, yau wato gadon mulkin wannan shi ake ce ma al'arshi, arshin mai sarki wani. To akwai wani abu a ƙasansa inda yake ɗora ƙafa ko? To wannan shi ake ce ma kursi. An banci wannan abu? To Allah ba mu san yadda yake ba, don haka iya abin da ya gaya mana kursi, iya abin da ya gaya mana al'arshi. To ita kursiyin wannan ta Allah subhanahu wa ta'ala ta fi sammai da ƙasa. Wannan samman da muka yi magana sajiya da wannan irin faɗin kursiyu ta fi. Sannan in ka kwatanta da kursiyu da al'arshi, kamar ka jefa ƙwandala ne a cikin jeji, jejin shi ne al'arshin, ƙwandalar ita ce kursiyin. To ita kursiyin ta fi samman nan da muka ambata, da rana, da galaxy, da cluster, da waye, duka ba ɗayansu ta fi su. Sannan kuma al'arshin haka yake in an kwatanta shi da me? Da ita wannan kursi. Don Allah me za ka kwatanta? Kada hankalinka ya tafi saman al'arshi, ba ruwanka da wannan gun, abinda ya shafi wannan wurin. Ka tsaya abinda ke cikin Alkur'ani, Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, bi ma'ana irtafa'a, Allah yana saman al'arshi. Yaya yake ba mu sani ba? Amma girman Allah maɗaukaki da muke cewa Allahu Akbar ɗin nan, kamar da muke ammatawa, to ma'anarta ya Allah maɗaukaki shi ne sama da komai wajen girmansa, shi ne sama da komai wajen girman zatinsa, da kuma girman ɗaukakarsa da alƙadarinsa da mulkinsa da sarautarsa da ƙasaitarsa. Babu wanda yake kusa da Allah. Amince nan? To irin wannan fawa'azin shi kawai ake nema mu samu ana. Sai ce in muka yi wannan wa fil jumlati, فما فيها من العظمة والسعة وانتظام السير والحركة دكما كاون دتعالور قدانوة شين انتظام السير السير شين قدانوة تفير أبو بوا يدسكي تفير انتظام organization يدما يدسكي organize شين معنى انتظام أتعارسكي بابو نخلل أتكي والحركة دكما موطئ موطئ كومن يد الله تعالى شاكي تفير. Kwanan nan masu wannan leƙe-leƙen ƴan NASA ake ce musu ko na America, suna cewa wai a shekarun baya zuwa yanzu sun fara observing wani tauraro yana nan yana ƙara yana ta matsowa
yana yiwa wajen duniya yana ta matsowa yana ta matsowa kun taba jin labarin ba ku ji ba ya ku dade yana ta yawo da shi na san sun wani binciken kuma da gaske ne sun hango wani tauraro yana ta matsowa to ba san me zai faru ba in ya matso sosai kiyama ce za ta tashi amma su dai abin da suke faɗa kintacen su sun hango wani abu gaskiya ne ko ƙarya ne wannan Allah kuma shi ya sani amma tunda dai mun yi abubuwan nan hakan suke suna nan kullum fi falakin yasbahun tafiyar su ba abun karyatawa bane ko ba haka bane yawa to waɗannan abubuwan fa da motsin nan nasu da tsaya wannan nasu wuri guda duk Allah ne ya tsara su har eclipse da ake yi wato kusufi ko kusufi da yake faruwa na wata ko na rana dukkanin su tsari ne da Allah ya san za a yi shi shi ya tsara shi ba kuskure bane za a ce wai wane wannan wani rana ce sai kuskure ta bilayin wata ku a'a ba kuskure a ciki yawa Allah ne ya tsara abun sa haka dan me dan ya zama mana izina shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an ga abun me ake yi a tafi ayi sallah saboda la'alla ya zama in kiyama ta zo to ta irin wannan hanyar ne abun zai faru shine abin da ake tsoro ba wani abu ba shi yasa za a tafi Allah madaukaki shi ya barwa kansa sanin lokacin da irin waɗannan abubuwa za su faru amma komai ya faru ayatun min ayatillahi kamar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata aya ce daga cikin ayoyin Allah ta haka a rika jin tsoron Allah a rika jin tsoron Allah yace yadullu ala azmati khaliqiha wannan tsare-tsaren suna nuna mana girman wato wanda ya wannan halitta din girman sarauta da girman iko da girman zati na hakika wa azmati sultanihi wa shumul qudratihi da kuma girman sarautarsa da kuma yalwatar ikonsa cewa ikonsa ya shiga kan komai yanzu kai kana kwance kana bacci a cikin dare a cikin abubuwan da Allah ya halitta a ɗakinka baka san su ba da tautau da kake iya gani da abin da yake ƙasa da tautau wani zai zo ya yawo a kanka duk baka ji ba Allah sai ya sanya su wasu ba masu cutarwa bane wasu kuma suna da dafin da za su cutar da mutum wani kuma dafin nasu wanda suke zaune kusa da dan adam Allah ya rage musu dafin ko sun same ka dan wani abu ana zuwa asibiti an sa magani sai biya tafi wani kuma irin su in ajeji ne in ya same ka take seconds ka dan sai a ce mutuwa amma duk baka san da su ba me yasa manzon Allah ya ilmantar da mu in za mu kwanta mu kada shimfiɗa kada shimfiɗa ne yana da muhimmanci akwai wasu abubuwan halittun da sun zubo wasu ba daga silin ba wasu daga rufin zana ne wani ya biyo ta sama ya shigo ya fado kai duk baka sani ba kawai in ka zo ka sa ha karkarin ka kwanta sai wani abu ya cuce ka da ka sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana in zaka kwanta kai me ka kade waɗannan abubuwan suna tare da mu fa duk ba mu san su ba ballantana kiyashi da kake gani sai ka rena sai kawai ka taka shi ka wuce halitta ce ta Allah Allah ya san da shi duk abin da zai ci a ranar Allah ya san shi miƙdarin sa gurgudan sa yawan sa abu ina zai samu tafiyar mil nawa zai ya samu shi akwai tsuntsun da aka ce a rana yana tafiyar kilomita dubbai kuma ya je ya dawo inda yake duka neman abinci ya tafi kai kana nan ka zauna kana jiran sai an baka Allah ba ku mu samu Allah kyauta yace wa ma fiha min al-ihkam da abin da ke cikin su na ihkami wato yadda Allah ya yi su da wato kyawun tsari da hikima da accuracy shine ma'anar itqani da ihkami wa badi'is sam'i da kuma yadda ya yi su da tsari mai kyau don an ce dama halitta shine abin da aka halitta shi aka samar da shi ba tare da an ga misali a gun wani ba to Allah duk abin da ya halitta ba a gun kowa ya taba gani ba shi ya kirkire shi shine ma'anar dama badi'us samawati wal ard wanda ya kirkiri ya kagi halittar sammai da ƙasa bai gani abun kowa ya koya ba wa nata'ifil fi'li da kuma abubuwa ne na ayyuka boyayyu wanda suke da zurfi ba kowa ke ganin su da ido ba yadullu ala hikmatillahi duk wannan yana nuni akan hikimar Allah wa wad'ihi al ashya'a mawadi'aha da yadda yake sanya abubuwa a bigiran su wa sa'ati ilmihi da kuma fadin ilimin su fadin ilimin Allah ya wuce hankalin dan adam yanzu ko zance kawai yanzu ko tafsirin nan yanzu a duniya ba inda ake tafsiri irin Najeriya
tafsirin azumi irin wannan duk duniya babu ko akwai babu wata ƙasa da ake irin wannan uslubin tafsirin namu irin yadda ake yin sa a Najeriya yanzu adadin tafsiran kawai da ake da majalisin da me ake cewa a kowanne wuri a ce duk Allah yana sanar da su to ba wannan ba su mahallatta tafsirin sauraron da suke tunanin da suke ko me yake yawo a zuciyarsu a lokaci guda duk Allah ya sani a lokacin da ya san abinda muke tunani da wanda kuma ba su zo tafsirin ba da wanda suke gida wasu suna can suna rawa wasu suna tsiya wasu ba sa azumi wasu kuma suna zaune suna karatun alkur'ani a wani wuri duk Allah ya san abinda kowa yake faɗi da kowa yake tunani a lokaci guda kuma Allah ya san abinda tururuwa da ta fita a ƙasan nan da ta haɗi da ƴan uwanta kowace ko sun kai miliyan kowace Allah ya san me yake yawo a zuciyarta in me zuciya ce kai lamarin Allah fa ya wuce da kake tsammani yanzu kai ba abinda ka sani na abinda ke bayan masallacin nan ba in ba zuwa akai aka leko aka ce ga mota kaza sai adadin motocin da ke waje nan da akai fakin ba mai iya gaya maka yanzu sai wani ya karanta ya lissafo amma Allah ya san komai da abinda muke gani da abinda ba ma gani abinda yake yawo a zuciyar mu duk ya sani lamarin sa gaskiya dole kawai ka sallama Allah ya fi karfin ka tsaya kana kwatanta shi da wani dan adam balantana to yaushe kowa zaka dauki ma wani dan adam ka bashi matsayin Allah wani dan adam sai ka bashi shi ma ka ce shi ma akwai wani abu da zai yi har ya zama Allah gaskiya ba a san girman Allah ba shi yasa Allah ke cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wannan haqqa qadrihi ba ta cikin salatul fatiha ba ta cikin alqur'ani وما قدر الله حق قدره بس جرمه ما الله حقيقه ان جرمه ما وصل يعني da suka ce kaza yayin da duk mutumin da bai yarda da Allah ba ko kuma ya dauki wani ya kwatanta shi da Allah ya bashi matsayin na Allah to hakika bai san Allah bai kaddara Allah bai san girman alqadarin ubangiji subhanahu wa ta'ala a matsayin sa na al-khaliq kuma al-ilah ba to matsayi nan ne ko da ke yace wa ma fiha min al manafi lil khalq yadullu ala sa'ati rahmatihi abinda ke cikin wadannan halittu na wato amfani abubuwan amfani tuna ga ko mu bar shi nan din za a iya kawo kashin da lokacin to yace wa ma fiha to ai tuntuni kuka ce mun tibiya wa ma fiha min al manafi lil khalq wadannan halittu in ka dubi abinda ke cikin su na amfani ga halitta kullum a kullum sai an gano wani abu mai amfani a rayuwar dan adam a cikin abin da fa Allah ya halitta shi tin dinnan tin baya can ka duba filin magunguna na cututtuka ga malaman sun kullum za su ba ku labari yau an gano maganin kaza yau an gano maganin kaza in an hada kaza da kaza da kaza za su ba da magani kaza kullum wani amfani ne ko ba amfani ba akwai cututtuka a ita cewa babu maganin su to kullum kuma ana ƙara samowa an samu maganin cuta kaza an samu maganin cuta kaza wannan duka amfani ne kullum abin da kake mu'amala da shi kana ƙara ganewa in an hada kaza da kaza za a yi kaza ka zo fannin girki a fannin girki kawai zaka ga abubuwa da yawa akwai abin da baka san ana yin wani girki da shi ba yanzu duk mutane suna ganowa in an hada kaza da kaza zai bada kala kaza kuma za a yi amfani da shi a kaza tun a primary yake kuma kai da ake hada kaloli biyu a fidda wani na uku ko to irin waɗannan abubuwan haka a cikin rayuwa yake a hada abu kaza da kaza ya fidda kaza a hada abu kaza da kaza ya fidda kaza amfani dai da ke cikin halittar Allah Allah ne kawai san shi yanzu wani kwaron yana yawo yana da dauke da wani maganin da ba a sani ba akwai wani kifin da in ka ci shi ya dauki wani sinadarin da zai maka maganin wata cuta baka ma san da ita ba haka ne ko ba haka nan akwai wata ciyawa za a yanko maka ka sa a cikin abinci ayi wannan sai ga ashe maganin wani abu ne abubuwa dai suna nan a irin wannan fannin Allah ne kawai sun duk saboda me rahamar Allah yake nuna mana wannan shi wannan amfanin yana nuna menene fadin rahamar Allah da take shi wa umumi fadlihi da kuma gamewar falalar Allah da kuma yadda yake mana baiwa da tausayi da abubuwan alheri wa shumuli barrihi da kuma yalwatuwar ihsaninsa barri nan ihsan ake nufi kyautatawar da Allah ke mana ya tausaya mana in mun rasa wani abu mu samu wani abu
shi yasa dole mu yi wa junanmu wa'azi a wannan bangaren. Ya ƴan uwa musulmi, duk wanda ya tsammani arzikin Allah shine iya abin da ya sani din nan, to gaskiya shi ma qadarallahu haqqo qadrihi, arzikin Allah ya fi ƙarfin yadda kake tsammani. Kawai abin da ka yarda da shi shine ka je makarantar primary, secondary, jami'a, kai NYSC, ka zo kai ta yawo da kwali. In baka samu aiki ba, kai ta zagin al'umma. In ba aikin gwamnati, akwai ayyuka da yawa da mutum zai iya samu rayuwa. Arzikin Allah faɗi ne da shi, karka taƙaita wannan abun akan ƴan adadin mutum. Mutanen da suke aikin gwamnati a Najeriya mutum nawa ne? Adadinsu bai yawan da ko kusa ko alama bai kai adadin sauran jama'a ba. Sauran jama'a sun fi yawan da ba su aikin gwamnati, amma ana ci ko ana sha ko ba a ci ana sha. Arzikin Allah yana nan a ƙasa, a je a nemo shi, shiga noma, shiga sana'a, ko mai ka buɗa wala sai ga Allah buɗa maka. Rannan a hanyar nan, sabuwar hanyar nan nake faɗi, wannan hanyar da aka yi daga dutse zuwa nan ta hanyar gambara ɗin nan da za ka bi daga binnan Kangire. Wani garin yanzu da da ba wannan hanyar, an samun musu wani ya zo yanzu ya yi mekanizer a bakin titi, wanda da ba wannan damar. Sana'a ta samu ko ba ta samu ba? In ya je ya koyi, ya shigo gari nan, a koya masa mekanizer, ya samu ƴan tayoyinsa, ya koma yana yi mutane faci, yanzu nan zai ga an samu ƙwararren mai iya faci a wannan hanya ɗin. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? A haka sai wani ya zo ya buɗe tebur, yana sai da kaza, yana sai da kaza, sai ya zama shago, shikenan sai ka ga an buɗe. Amma in kullum aka zauna ba a exploring abin da Allah ya halitta a duniya don a ƙara faɗin yadda za a rayu, to haka za a zauna a daƙiƙance. Za ka kowa ya buɗe ya tashi a nema a cikin falalar Allah. Falalar Allah yawa ne da ita. Allah ƙara mana ya ce wa wujubu shukrihi, kuma yana nuna mana wajibcin a gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi. To sai mu tsaya nan, sai ce wa kullu zalika yadullu ala ta'alluqil qalbi bi khaliqiha, duk wannan yana nuni akan yadda wato zuciya ta rataya da mahaliccinta. Saboda dai lokacin mu tsaya nan din ba fita muka daga siyaƙin ba, za mu iya dawowa kuma mu malƙayo zancen ya koma dai a wannan siyaƙin insha Allah ta'ala. Sai mu tsaya kan wa kullu zalika bi idhnillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ƙara mana ilimi, Allah ƙara mana fahimta, Allah ƙara mana tafakkuri a ayoyin Allah, Allah ƙara mana imani, Allah subhanahu wa ta'ala ƙara mana lura da abinda Allah ya halitta don mu samu imani a kansu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.